بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yanzu muna birnin Delhi ne a India. Kamar da dai aka sani an yi shiri na a zonan domin bidan lafiya na wasu matsaloli da muke tare da su ni da malama Zina. Ita malama Zina akwai cikakken harsashi a jikinta, sannan kuma bayan haka nan akwai bukatan canjin kokon gwiwoyinta guda biyu da kuma wasu matsaloli ne, kuma akwai baragwazon harsasai wanda ba suka farfashe, yan ƙanana a idanuna da kuma wasu a hannuna da kuma wasu a cinyata ta dama, wanda su ne suka rika yin aman guba wanda ya sababa wayansu matsaloli wanda daga baya muka gano su suka sababa min wannan stroke na farko da na biyu. To muna tunanin abin da ya kamata a yi na farko shine ainihin kwashe wayannan harsasai wanda wayansu yin a wannan aikin ba za a yi a gida ba, kuma likitoci suka ce a je waje inda ya kamata a yi. To kuma sannan na biyu a kwashe guban da suka amayar, wanda wasu aka ce suna zaune a ƙashi ne ma da wasu a tsoka, kuma yakan ɗauki lokaci kafin a gama kwashe su. To sannan kuma ina da matsalan ido wanda shi ma har wala tuntuni likitocin da suka duba mutum bayan da aka yi man operation na biyu gani na yi rauni, suka ba da shawarar shi ma aje inda ya kamata domin a yi aiki. To wannan duk muna murnan cewa in mun zo nan Delhi za mu sami asibitin da ya dace domin a yi wannan aiki. To kuma waɗansu cikin likitocin da suka zo wajen a wancan suka je da ba ina Najeriya ba, suka je wajen a Najeriya, su ne suka ba mu shawarar wannan asibiti da ake ce ma Mentata. To kuma shi yasa mu muka biɗi a kawo mu nan asibitin. To